Alhamdulillahi, ina son ubangiji Allah shi kare baba duk inda ya taka kafarsa, kuma ya biya masa bukatunsa na siyasa ga baki daya da wasu bukatu waɗanda mu ba mu san da su ba. Daga ƙarshe ina son shi ƙarshe irin na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana isma'ila Ibrahim Asada, ina a dutsen Asada area. Ana kirana da mabukaci, wasu kuma suna kirana da mai matasan sanata. Dalilin muna daga hotunan alu saboda mutum ne wanda muke ra'ayinsa, shi yasa muke son mu ga mun kaddamar da abin ya zama kungiya. Kowa na ra'ayin ya sa hoton sanata Aliyu magatakarda muku, mu kuma ba mu son ka sa shi ka je ka shiga wata matsala. Maimakon mu nuna shi ya zan abin zai zo da barkwanci, sabida mutane na sa shi suna hita kuma mutane na da matsala. Kada ya zamanto mutum ya je ya aikata wani abu, mu muna ƙoƙarin mu yaɗa shi. Mutum ya je ya aikata wani abin da bai dace ba, shi yasa muka enlighten din ne, muka mai shi kungiya domin mu samu mu isar da sakon da muke so gare shi. To soyayya ce kawai, gaskiya soyayya ce kawai, amma daga bisani ya san da zaman mu. Sannu ba ta hana zuwa, aka ce lalle tabbas ya san da zaman, don ba zai hito ya je inda zina ba har ya je wannan wurin ba tare da ya haɗu da mutanen mu ba, ko ya haɗu da mu in Allah ya so. At least ƙungiyar mu ta samu almost shekara 3 zuwa 4 da fara ta. Insha Allah shekara 3 zuwa 4 gare mu yanzu. Lalle ya nemi da kyauta wadda ba zan ma iya misalta ta gama al'umma ba, kuma alƙawulluka ma confirm ya nemi na, sai dai alƙawali guda ne kawai wanda ya yi mana alƙawali. Idan muka kafa gwamnati ta Ahmad Aliyu za a raba mana na fef, kuma sanadiyyar ba mu kafa gwamnati ba, kuma wannan alƙawalin yana nan insha Allah muna bai da shi a yanzu. Muna da su, amma babba daga cikinsu shine Malam Rilla gidan haki. Gwargwado yana matsayin uba ga ƙungiyarmu. Duk inda za mu taka muna neman shawara ta gefensa, kuma insha Allah muna samun haɗin kai 100%, kuma yana kula da mu fiye da kuke tsammani. Lalle akwai gudunmuwa, saboda muna isar da saƙonsa ga su passengers namu da baƙi da ke shigowa suna fita, 'yan kasuwa da sauransu, wanda ban taɓa ganin mutum mai sauƙin yaɗawa ga al'umma irin sanata Aliyu magatakarda muku ba. Gwargwado duk lokacin da kake yunƙurin ka yaɗa shi kai tsaye, cikin minti guda zuwa 2 sai ka ga mutane sun yi accepting, saboda mutum ne wanda ko da kake ƙoƙarin ka bayani already ya riga ya shiga wannan garin nasu. Insha Allah ya gabatar da kansa, kuma yana taimako sosai. Shine dalili. Hotunansa mu muke create na abinmu da kanmu. In taro ne za mu fita, za mu je mu yi creating na wannan taron. Idan muka kare mu cire, mu sa waɗanda muke yawo da su idon al'umma ba tare da mun ci zarafin kowa ba.
kuma idan wani gangami ne za a yi haka za mu je mu yi wanda zai daidai da wannan gangamin da za a yi domin mu samu mu isar da saƙon mu gare shi ya ji daɗi. Tabbas duk ranar Lahadi muna mitin, kuma da wuya mu zauna mitin ba mu samu mutum sama ga 20 zuwa 30 masu yunkurin su shigo ba, wanda aka haka muka ajiye wani personally gehe idan ka zo da ra'ayin ka shiga wannan kungiyar zai rubuta ka da sana'arka, masu sayar da nama, masu kayan gwari, masu sayar da fanke da sauransu. Haka fannin mata ma insha Allah muna samun mata fasinja masu buƙatar su shigo sun ma so su danka maza, saboda aka haka ne muka tare na masa group wanda idan wata tafiya ta kama wadda za mu yi gangami za mu yi ta tare da su insha Allah. Mazaunin ƙungiyarmu yana nan Sabon Titi Mafara Assada zuwa gidan haki, a nan muke mitin. Idan kuma mitin ɗin na taro ne da yawa za mu je filin sukuwa Shekonji Square, ko kuma mu je nan babban ofis na baba na nan bayan Zabira, mu are mu kulle mu shiga mu yi abin mu cikin sawaba mu tashi. Alhamdulillahi, ina son Ubangiji Allah shi kare baba duk inda ya taka kafarsa, kuma ya biya masa bukatunsa na siyasa gabaki daya da wasu bukatu waɗanda mu ba mu san da su ba. Daga ƙarshe ina son shi ƙarshe irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.